idan mutum zai aure ba kawai yana neman ruwan kashe wuta ba ne, a'a mutum yana neman abokiyar zama ne wadda a jikinta za a samu as-sakina, a jikinta za a samu al-mawaddatu war rahma. To ba kowa ce za ta iya cika wannan ba. Ka yi haƙuri ko da za ka daɗe ba ka yi aure ba kana neman irin wannan, ya fi maka akan kai auren a yi wannan a saka, a sake yin wannan a saka, ko kai auren baka ji daɗin baka ce bari in ƙara wata ko zan ji daɗi. A'a, ka tsaya ka tabbatar da cewa ka darje sai ka samu wadda a jikinta za a samu as-sakinatu wal mawaddatu war rahma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi irin matar da za a zaɓa, kuma ya faɗi irin mijin da za a zaɓa. Matar da za ka zaɓa ita ce matar da ka ga alamar za ta zama fasalihat qanitat hafizatun lil ghaibi bima hafiz Allah. Ka ganta nagartacciya ce, ka ganta mai kaskantar da kai ce wadda idan ka ce ta yi za ta yi, idan ka hana za ta bari, kuma ka ganta mai mutunci ce, mai kare mutunci ce. Duk mace da ta haɗa waɗannan abubuwan guda uku ita ce zatuddin. Ita ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Hurairah, ya ce ina horonka da ka nemi mace irin wannan. Idan ka yi kuskure baka nemo ta Allah ba a lokacin da ka zo neman aure, to kar ka yi kuka da Allah lokacin da ka zo auren ya rikice maka, sai dai ka yi kuka da kanka. Sannan yana ɗaya daga cikin rashin iya zaɓe a kan mace shine mutum ya zaɓi matar da tunaninsu ya bambanta, wayewarsu tana da rata mai yawa, domin sakafa tana da tasiri kwarai da gaske akan daidaiton abokan zama, da aboki da aboki, ballantana mace da miji. Idan sakafarka ta addini ce, to ka sani da cewa mai wayewar addini ita ta dace da kai. Idan kana da wayewa irin ta addini kuma sai ka ɗauko da ita bata da wayewa a harkar addini kwata-kwata, da kai da ita kun yi haka, kafata mala yana cikin matsalar da muke yawan samu mu dai a can, shine mutane da yawa sai mutum ya zo wata ta musulunta saboda ya ganta clean, sai ce dan Allah a bashi wannan saboda sun fi arha. Yana zuwa sai ce a bashi sabuwar musulunta. Wannan rashin sakafa, daidaiton sakafa, wanda shi ya yi shekara 30 a musulunci, ita kuma yanzu shekara ta 1 a musulunci in ta daɗe kenan, kuma sai zai ce zai aure ta. Kana ji za a daidaita wayewar? Don haka ya kamata mu rinka la'akari da cewa idan ka auro wadda wayewar ku take da bambanci, to dole fa ka sauko daidai da matsayinta. Haka kuma idan ka auro wadda shekarunku akwai rata tsakani da yawa, to dole ka sauko daidai da ita, kakkai tsammani ita za ta haura daidai inda kake.